Shin ko kun san Neil Armstrong, mutumin nan da ya je duniyar wata? To shine kuma aka tambaye shi, aka sa shi a gaba aka ce mushi ga littafin da ya yi imani da shi, ma'ana Bible, ya rantse da wannan littafin cewa ya je duniyar wata. Ku duba ku ga yadda ya yi a bidiyon nan. Mr. Armstrong, Bart Sibrel, ABC Digital. Wanted to give you the opportunity to swear on the Bible that you walked on the moon. Will you put your left hand on the Bible and swear to God that you walked on the moon? Gentlemen. Mr. Sibrel. Yes? If you really walked on the moon, why would you not do that? So why don't you just put the end to the record in the argument and put your hand on the Bible, swear to God you walked on the moon. Mr. Sibrel, knowing you, that's probably a fake Bible. Really? Well, no, it's a real Bible. You have the opportunity to have $5,000. The meeting is not open. Well, you have $5,000 cash. You can give it to charity if you swear on the Bible that you walked on the moon. Please I have the tape. It'd be fine. Why don't you swear to... Why not? Why won't you do it? So why don't you put your hand on the Bible and swear to God that you walked on the moon? Mr. Sibrel has made a fool of himself in front of the world. Mr. Sibrel, you do not deserve answers. To, abin da suke faɗa a wannan bidiyon shine, shin in dai da gaske ya je duniyar wata, to ga Bible nan an bashi ya rantse ya taka duniyar wata, ya je duniyar wata. To amma abin mamaki shine ya ƙi ya rantse da Bible ɗin, ya ƙi ya yadda cewa gashi nan ya je. To abin tambayar ma shine, in dai an je duniyar wata a wancan lokacin, me yasa har yanzu ba a ƙara zuwa ba? Ko teknolojin wancan lokacin ya fi na wannan lokacin ne? Ku faɗa mana a comment section mu ji.